an yi marasu imani irin su Joseph Stalin. Kisa-kisan da ake mana arewa Najeriya ya wuce hankali, ya wuce tunanin mai tunani. Najeriya ta musulmi ce, Najeriya ta Kirista ce, Najeriya ta kowa ce. Kuma kowa na da ‘yancin ya rayu a ciki, kowa na da ‘yancin ya samu freedom da zai addini, da zai kasuwa, da zai walwala a cikinta. Arewa Hub TV sai na faɗakarwa. A gaskiya muna da matsala a arewacin Najeriya. Abubuwan da ya kamata mu yi kira a kansu, hanyar da ya kamata mu bi domin neman gyara, kafan da ya kamata mu yi amfani da ita wajen wayar da kan al'umma, nan ne muka mai da ita wajen neman kuɗi, nan ne muka mai da ita wajen neman dan a san mu kaɗai, nan ne muka mai da ita kafa ta yaɗa farfaganda akan harkan addini da ƙabilanci. A maimakon mu yi amfani da waɗannan kafafe wajen magance matsalolin da suka addabe mu shekaru aru. Saɓanin abokan zamanmu na kudancin Najeriya, za ka ga su matsalansu kullum suke tattaunawa da hanyar mafita a kafafen yaɗa labarai. Wanda mu kuma a arewacin Najeriya abin ya saɓa daga hakan. Ya kai talaka na arewacin Najeriya, ya kai attajiri na arewacin Najeriya. Shin kana tunanin ba ka da haƙƙi akan gyara arewacin Najeriya? Shin kana tunanin ba ka da hannun da za ka sa wurin magance matsalar tsaron arewacin Najeriya? In ba ka da hannu da za ka iya sawa wajen magance matsalar arewacin Najeriya, to kana da baki. In ba ka da baki, to kana da kafan miƙa saƙo wanda duk duniya za ta gani. Mu yi amfani da wannan dama, mu yi amfani da wannan lokaci, mu isar mu da duniya, mu isar mu da shugabanninmu damuwarmu akan abin da ke damun arewacin Najeriya. Rashin tsaron nan fa ya kai matuƙar da ba za ka iya misalta shi ba. Babu ta yadda za ka fara. Najeriya tana ƙara faɗawa cikin rami, cikin masifa na bala'i na rashin tsaro. Mutanen mun shiru mun mai da hankalinmu wani ɓangaren na daban. Influencers ɗinmu kullum daga masu sa waƙa sai masu harkar taɓarɓarewa saboda kawai su samu dama, su samu ɗaukaka, su samu kuɗi. Mun ƙi mai da hankalinmu wurin magance matsalolin da suke damun mu. Ya ku arewacin Najeriya, har yanzu ba mu da wata murya guda ɗaya wacce idan ta ce a yi za a yi, wacce idan ta ce a bari za a bari. Ba mu da jagoranci. Wanda rashin jagorancin nan yana taɓarɓarar da al'umma. Rashin jagorancin nan yana taɓarɓarar da harkar tattalin arziki. Rashin jagorancin nan yana taɓarɓarar da matasa. Rashin jagorancin nan yana sa rashin ilimi. Rashin jagorancin nan yana sa rashin tsaro.